ले जा आजा सुखाना रानी जय सुखाना पानी जूस सुखाना पानी कानी जिद दोस्ते पत्ते चियाला विड़िच्ची वत्ता सियाला जिद दोस्ते पत्ते चियाला विड़िच्ची वत्ता सियाला Charan mu je. Ina zuwa minti daya. Waya ake mun. Hello? Ya dai? Ka dai sake dauke mai yata ko? Ban dauki yarka ba. Ba daukar ta kai ba, amma sawa kai ta biyo ka ai. Wace irin dabi haka ka koya mata? A sati ta manta dangantakar mu gaba daya? Kaga ka tambaye ni. Adadin kuɗin da kake bukata zan baka. Amma ni dai kawai abin da nake so da kai ka dawo min da yata. A yau ne muka samu labarin cewa an samu Charan da kuma wannan yarinyar Sanjina. Halo Biku. Na'am baba. Kana wani baba sai an kundume shi tukunna ka kamo tashar tai ka gani. Wanda ne muka shana na gwada shi a talabijin kuma yana garin Bangkok. Kai da shi da yar gidan kati ya ga ake gwadawa. Me kai bincike ka gano to a nemo min shi. Charan ya kawo ni nan gurin kuma kwatsam haka. Yaudara ce kawai ta sanya haka. Me? Jiya na yi magana da mahaifinki. Ka gaya min nawa kake so, ni kuma zan baka. Nawa kake so? Ya kuma kai shiru? Ba za ka dawo da ita ba? Kaka, zan baka mahaifiyarka. Kace me? Zan dawo maka da mahaifiyar da ka je kurkuku domin ta. Zan baka ita, ka bai ita. Shekara 12 kai a gidan kaso saboda ita. Shin ka san cewa tana raye? Da gaske na gaya maka tana raye. Idan na dawo maka da ita shin zaka dawo min da yata? Da gaske nake, kaji? Nan da awa 24 na sa a kawo mahaifiyarka Bangkok saboda haka ka cika min alƙawari. Nan da awa 24 mahaifiyarka tana Bangkok. Kin dai ji. Kina da mahaifinki. Mahaifiyata bata da kowa sai ni. Saboda haka ki bi babanki. Charan wani irin magana kake yi haka? Ka taɓa ne? Yarona ne ya girma haka, Charan ɗina ne, yarona. Ka girma yarona, na yi farin cikin ganin ka. Yarona, Allah sarki. Baba ka sake ni ba zan taɓa ba, ka sake ni baba. Baba. Minti ɗaya labai. Ban san babata tana raye ba. Ban taɓa ɗauka lan sake ganin ta ba.
na san tashin hankalin da na shiga akan mahaifiyata. Na gode maka yallaɓai, na gode. Ba na buƙatar ya kai yallaɓai, ba na buƙatar soyayyarta. San gode maka har ya tsaka rayuwata. Kaka kada ka damu kanka, ni ban san cewa babban taimako ne maka ba. Na gano ma inda mahaifiyarka take ne ba don komai ba sai don saboda yata. Vankateswara Rawo amanar ku ya ci. Yana samun kuɗin ya manta da mahaifiyarka. Sai da ne dogon bincike na same ta. Abinda kawai na yi kenan. Shi kenan, ba komai. Na gode. Maje. Mama ni ka sake ni. Charam kakkara mene ni. Tun kana yaro ka shiga kurkuku saboda ni, yanzu kuma saboda ni za ka ki soyayyarta. Charam! Kada ka yaka, kakka yaka, ka je ka tawo da ita. Wayyo Charam! Dan Allah ka je. A'a mama, ka je ni ka. Bai kamata mu bashi wata matsala ba. Dan Allah ka banni baba. Mama ki bar su kawai. Muje. Yalla bai. Kai dakata. Ina so in gaya maka wani abu. Ina da ra'ayin mutum mai san mahaifiyarsa kamar kai. Wani ya dauke mata da zaka aura shine ka zauna haka kana kallo, ka je mana. Yalla bai. Ka je ka dawo da ita. Tashi ka je. Mama, ki kula kin ji ko? Bai, minti ɗaya. Matu bai. Kai tsinan ne kai waye? Daga ina ka fito? Ina so na sake ganin ka. Ka taho. Kai me yasa ka kai min farmaki? Biyan ka aka yi ko? To me yasa kake son kashe ni?
saboda raɗin kaina ne. A bisa me kenan? A bisa ina so na ga cewar ka mutu. Fansa, ɗaukar fansa ne. Shin me na yi maka? Shin wani ɓanna na yi maka? Kowayen gidanku na yawa. Tukunna kai dan ina ne, domin na kashe ubannin mutane da yawa. Kai dan wani uban ne? Me sunan mahaifinka? Gaya ma adireshinka. Kaga, sai na gane. Fala mana. Ba buƙatar na gaya maka. Buƙata ta anan ita ce kawai na gana kashe ka. Ko? In ta haka za ka tambaye shi ba zai baka amsa ba. Kai, kawo wannan. Wani mana! Yi magana mana! Ka buɗe baki kai magana! Wani man! Ba za ka yi magana ba! Kai! Kallon me kake yi? Wannan irin kallon Damisa kenan. Haka ne? Me ya kawo ka Bangkok? Farauta ce ta kawo ni. Farauta ta? Shin kuwa ka san wani abu guda? Ba da wani abu da kawo ka jejin nan ba, sai da in farauce ka. Zan sanya ka guduwa cikin jejin nan, daga bisani kuma in kashe ka. Bayan na farauce ka, jama'a yau za mu yi farautar Damisa. Kai Damisa, gudu, je ka. Baba, gwara ka kashe shi fa. Kar ka bar shi ya gudu. Ina so tukunna sai na koya masa farauta. Gudu. Sanjina. Sauri! Muje! Sauri! Kai, ka taka ta mana! Kowa ya sauka! Kai! Kuje! Kai kuje! Ku yi da jiyin ku mana! Kai wani kuka sai kuna yi ne! Duba can! Kai kuma ka shiga ta bayan can! Yalla bai bangan su ba fa. Hey! Kai ku zo mi gaba! Kai ku duba! Maza sun yi ta nan gudun! Riga can! Hey, muje! Ina suka yi kuma? Kai tsaya! Baba ka gani ko? Ka ki sauraron magana ta. Yanzu wasan ya ƙara zamowa abin sha'awa. Me kuma abin sha'awan? Buya nan. Ki buya ka ce! Wannan jejina ne, kuma ni ne mai farauta, ni ne Damisa! Ku kashe mun banzan nan!
shi. Yi sauri, mu je man. Je kaman. Kai! Kwam kamar! Kai! Kai kwam kamasa! Biku! Waya! Biku! Kai! To yanzu ni zan yi farautar ka. Kai kokarin tsere min. Gudu na ce! Kai ne, ashe, kai ɗansa ne, na gane ka. Na ji daɗi ka ɗau haske.
akan ni dan wani uban ne da ka kashe. Kaga jirgi ma yana jiran mu, da fatan ka iya tuka. Gaskiya ban koyi wannan a kurkuku ba. To yanzu ya zami? Siriki na zaki kira ki ce turo mana matukin jirgi. Waye sirikin naka? To waye ko ba mahaifinki ba? Domin da bakin sa yace na je na taho da matar da zan aura. Ki tira masa ya faɗi haka. Kira shi. Maza maza. పత్తే చెయ్యాలా విడిచి వద్దాసియాలా చంకా చంకా చంకీరే చిన్నారి చింగారే పలకా పలికే చిలకేరే క్రికెటి కల్కేరే banana, oh yeah, give me your number, make you know tell your mother. Dance for me, my baby, oh, hey, my baby, oh, shake your booty for me, oh, hey, for me, oh, I say dance for me, my baby, oh, hey, my baby, oh, hey, shake your booty for me, oh, hey, for me, oh, hey. Dilo, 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 rawa, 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 rawa. Why you so amada? Sun so ka wahiya
mujeje, murukutu, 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 mujeje. Oya mukulu, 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 mujeje, murukutu, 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 mujeje. Ha, mujeje, ha, mujeje, murukutu, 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 mujeje. Ha, mujeje, murukutu, murukutu, murukutu. Oya mujeje. Dilo, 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 dilo. Arawa, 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 arawa. Dilo, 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 dilo. Rawa, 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 rawa. Dilo, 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 dilo. Arawa, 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 arawa. Dilo, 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 dilo. Rawa, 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 rawa. Sako ga masu kallon mu, shahararren kamfanin na mai fassara muku fina-finai daga wasu yarurrukan izuwa harshen Hausa, wato Algaita Dub Studio. Yana mika sakon nuna farin ciki, sakon godiya da kuma sakon jinjina ga dimbin masoya masu nuna goyon baya da kauna tare da yiwa wannan kamfani fatan alkhairi a koda yaushe. Mun gode kuma Allah ya bar zumunci. Yayin da zamu ci gaba da inganta ayyukan mu wurin su burbudo muku fina-finai masu nishadantarwa, masu faɗakarwa da kuma gamsarwa. A bisa sakonni da muka samu daga masu sha'awar kallon fasarar wannan kamfani ta hanyar kiran mu a waya da kuma shafinmu na Facebook na cewa akwai fina-finai waɗanda aka fasara su wanda ba Algaita ce ta fasara su ba, kuma al'umma ba su gamsu da waɗannan fasarori ba. Wannan shine ma yasa suke kira ga Algaita Dub Studio akan su ɗauko waɗannan fina-finai su sake fasara su duk da cewa an fasara su a baya. Masoya fasarar Algaita Dub Studio, muna so mu sanar muku da cewa mun samu wannan sako naku, amma sai dai muna neman jaddadawa daga gare ku domin mu samu tabbaci da nutsuwa akan cewa wannan shine abin da ɗimbin al'umma suke bukata. Saboda haka domin jaddada mana wannan bukata taku, ku kira mu a lamba kamar haka: 080 77 36 66 69. Mun gode. Algaita Dub Studio, masu burbudar fassara. Kai wannan haka? Ka amma ya kamata ka dinga ka shiri kafin ka saburbudo irin wannan, baki na faila bude yana ta shan iska. Ka yadda da magana ta jaki, idan da ni nayi da yanzu ka mutu. An zo tafiya da mu, menene? Ke rana tashi sama ya kare. Ga silalla 20 a wannan mayar. Na gaba ya zo. Kai zo mana. Silalla 20 kuma. Maza mana. Zauna nan. Ku yi mana shiru. Ni wannan kejin ya mun karami. Dan Allah kada ki sai da ni, ba zan kara taurin kai ba. Zan canza dan Allah. Rufe mana baki. Na gaba. Kai kuma mai gare ka? Yaro ne na katako. Wallahi ba yaron katako bane, yaron gaske ne ni. Wanda labiyar akan abun wasan da aljanu suka kama, ku tafi da shi. Waya da Allah, me kina kai? Kai kuma me kika kawo mana? Ni kuma jaki ne na kawo ne magana. Haka ne? To darajarsa zai kai 100. Duk wanda ya kashe wannan botaramin shine za a naɗa zakara, ku afka masa. A wani lokaci ne dai aka yi wata haɗaɗɗiyar gimbiya, amma sai dai kash an jefe ta da wani asiri mai ban tsoron gaske, wanda makarinsa kawai sumbatar soyayya ta farko. Wannan gimbiya an kulle ta a wata tsohuwar fada inda wani jegare mai feshin wuta abin tsoro yake gadinta. Jarumai da yawa sun yi yunkurin fitar da ita daga wannan kurkuku mai girgizarwa, sai dai ba wanda ya nasara.
tana nan tana dako a sakayewar jegare a ɗaki mafi sama na gini mafi tsayi, tana jiran masoyin gaskiya da kuma sumbatar soyayyar gaskiya ta farko. Mu je ko? Oh, kai.